Conditional sentence. Conditional sentence guda huɗu ne muke da su a Turanci. Galibi suna farawa ne da kalmar if domin nuna cewa abu zai faru ne kawai idan wani abun ya faru. Zero conditional sentence. Ana yin amfani da zero conditional sentence ne domin nuna abun da yake faruwa ko da yaushe. Misali, if you mix black and white you get grey. Ma'ana idan ka gauraya launi baki da kuma launi fari za ka samu launi mai ruwan toka. First conditional sentence. Ana yin amfani da first conditional sentence ne domin bayyana abun da ake ganin zai iya aukuwa nan gaba, duk kuwa da cewa dai ba mu da tabbas. Misali, if herdsmen attack farmers they will retaliate. Ma'ana idan makiyaya suka kai wa manoma farmaki to za su yi ramuwar gayya. If you keep trying you will eventually succeed. Ma'ana idan ka ci gaba da jarabawa to za ka yi nasara daga bisani. Second conditional sentence. Ana yin amfani da second conditional sentence ne domin bayyana abubuwan da ba ma tunanin cewa za su faru nan gaba. Misali, if he stay with us in the night, he would sleep in my room. Ma'ana zai yi bacci a ɗakina da a ce ya tsaya da mu da dare. If I had 5 million naira, I would build a house in Abuja. Ma'ana zan gina gida a Abuja da a ce ina da naira miliyan 5. Third conditional sentence. Ana yin amfani da third conditional sentence ne domin nuna cewa abun da ya faru ba zai faru ba da a ce wani abu ya faru a lokutan baya. Misali, I would never fall in love with her if I hadn't gone to Abuja. Ma'ana da a ce ban je Abuja ba da ba zan faɗa soyayya da ita ba.